daga MA Studio. Ya Rasulillah ɗan Amina kai na kewa yabo nurul huda. Ya Rasulillah ɗan Amina kai na kewa yabo nurul huda. Bismillah sarki na Allah kai ne gwanin kyauta. Nurul huda. Waƙar da zan yi tsare ni kasala kalar fahimta ta. Nurul huda. Ma'ana rabbi ka gyara nufi na kasa na rera ta. Nurul huda. Biɗa abin kauna ta farin cikin raina nurul huda. Ya Rasulillah ɗan Amina kai ne kewa yabo nurul huda. Ɗinka dubu na salati Allah gaɗa hasallalla. Nurul huda. Sa'a halin manzo na nura haɗi da kairullah. Nurul huda. Hassan Husaini da Fadima binta Aliyu kalikilla. Nurul huda. Zan yabi manzo na Mahamudu sarki gwanin kyauta nurul huda. Ya Rasulillah ɗan Amina kai ne kewa yabo nurul huda. Sani na gaida imamu Kumaini gwarzo na zamani. Nurul huda. Shehi Usmani nan Fodiyo in ya siti jani. Nurul huda. Bani guri in gaida take gwani na zamani. Nurul huda. Ma'ana zaki jagora na sanyin gidan raina nurul huda. Ya Rasulillah ɗan Amina kai ne kewa yabo nurul huda. Aya Muhammadu gane gabanka farin cikin raina. Nurul huda. Kai ne a farko ƙarshen kai ne haskaka ruhina. Nurul huda. Kaban hazaka akan basira da sirrukan raina. Nurul huda. Inta yabonka aya Mahamudu zuwa ƙarshen raina nurul huda. Ya Rasulillah ɗan Amina kai ne kewa yabo nurul huda. Ya Rasulillah ɗan Amina labbaika saifullah. Nurul huda. Kai ne masira kai ne mafita ya Rasulillah. Nurul huda. Da kai ake tawassul Mahamudu zuwa ga Jallallah. Nurul huda. Baban Fatima ya Mahamudu kaunar kana raina nurul huda. Ya Rasulillah ɗan Amina kai ne kewa yabo nurul huda. Aya Muhammadu gane gabanka rike da ɗan koko. Nurul huda. Ina tafiya zuwa gare ka ina da ɗan roƙo. Nurul ka mai da ni a cikin cetonka
da na zambako nurul huda domin dukan kuka ya kare da an iso gunka nurul huda ya rasulillah dan amina kai nake wayabo nurul huda ya ƴan uwana ku zo ku gane girman imani na nurul huda domin sane aka yo ka da ruhi da hankali ka tuna nurul huda aka yi ma iska dan shaƙa gare ka dan ƙauna nurul huda yayo silar ka shiga musulunci a ya rasulillah nurul huda ya rasulillah dan amina kai nake wayabo nurul huda ya rasulillah nurul huda hasken ibadallah nurul huda rasuli kalikillah nurul huda ya ɗan abdillah nurul huda ka kankare dukkanin laifina domin kisar zahara nurul huda ya rasulillah dan amina kai nake wayabo nurul huda ya ɗan uwana kar da ka manta da shi cikin ranka nurul huda domin sane ka zamo mai yanci haskaka ruhinka nurul huda ka zama mutum mai yawan salati gami da aikinka nurul huda so Muhammad Rabbi ya soka saboda saifullah nurul huda ya rasulillah dan amina kai nake wayabo nurul huda ina matasa mu miƙa bai a gurinsa saifullah nurul huda mu kama hannu mu je gare sa a ya shafi'ullah nurul huda maza da mata yara da manya mu je ga kalkillah nurul huda biyo kwafin halayyar nurul huda ibadallah nurul huda ya rasulillah dan amina kai nake wayabo nurul huda yara da manya ga mu gare ka mazan mu har mata nurul huda ga mu gare ka muna tawassul sarki gwanin kyauta nurul huda aya nabi ka samu rabauta mu daina yin wauta nurul huda ga mu da laifi rabbi ka yafi domin isar manzo nurul huda ya rasulillah dan amina kai nake wayabo nurul huda gani da rauni gani da laifi ina zubar kwalla nurul huda bani da komai bani da kowa sai kai ibadallah nurul huda kai ne rabbi yayi wa salati shafi'u kalikillah nurul huda a gaida hasken nurin zati a ya rasulillah nurul huda ya rasulillah dan amina kai nake wayabo
kaɗai mai Mahamudu haskaka ruhina. Nurul Huda, Ka mai da ni a cikin cetonka da sirrikan raina. Nurul Huda, Aya Rasul ka yi mini gata ka wanke ruhina. Nurul Huda, Ka mai da ni mai tsoron Allah da sirrikan raina. Nurul Huda. ya Rasulillah dan Amina kai ne kewa yabo. Nurul Huda, Yabanka ba shi da ƙarshe farin cikin raina. Nurul Huda, Kai ne a farko ƙarshen kai ne haskaka ruhina. Nurul Huda, Ba ni da ƙarfi na in kai ka ƙarshe imanina. Nurul Huda, Salli wa sallami ya mazlumun ya Rasulillah. Nurul Huda. ya Rasulillah dan Amina kai ne kewa yabo. Nurul Huda, Sani ta kai ta nan da yabonka farin cikin raina. Nurul Huda, Ni Aliyu Rabi'u Mashi haskaka ruhina. Nurul Huda, Kaban shahada kaban sabati da sirrikan raina. Nurul Huda, Aya Rasulun khairul khalqi aya ibadallah. Nurul Huda. ya Rasulillah dan Amina kai ne kewa yabo. Nurul Huda, Salamullahi aya Mahamudu ya mai yawan kyauta. Nurul Huda, Salamu ala ya ummu abiha maulati ya binta. Nurul Huda, Hussein shahidi Hassan fasihi gami da jarumta. Nurul Huda, Salli wa sallim ya mazlumin aliyu khalqillah. Nurul Huda. ya Rasulillah dan Amina kai ne kewa yabo. Nurul Huda, Aya Rasulillah. Nurul Huda, Hasken ibadallah. Nurul Huda, Rasul khalqillah. Nurul Huda, Ya ɗan Abdullah. Nurul Huda, Ka kankare dukkanin laifi na domin kisar Zahara. Nurul Huda. ya Rasulillah dan Amina kai ne kewa yabo. Nurul Huda, Yan uwa masu sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan waƙa da kuka saurara ga bakin dan uwanku Aliyu Rabi'u Mashi wanda aka fi sani da Air Sabati number waya na 081 62 48 99 91. اللهم كل لي كوجدت بنا حسن صلواتك عليه وعلى آله الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكيل وأرضك طوى وتمتعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.